الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد dukkan godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki muna gode masa muna neman taimakon sa muna tuba zuwa gare shi mun sheda lalle Allah shi kada ne baya da abokin tarayya mun sheda muka tabbatar shugaban mu masoyin mu annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma aikin sa ne sira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka ba da gaskiya da shi har ila yaumid din amma ba da yan musulmai ga mulan yau a cikin yini da kwana 19 a cikin azumin mu na bana bi ma'ana gobe kwana 20 abin da ya rage mana cikin wannan wata bai wuce kwana 10 ba ko kwana 11 ba wannan kuma ga masu yawancin rai kenan akan haka gobe ya zama farkon rana na neman daren Lailatul Qadr ya Allah ya ubangiji kai ka so mu ka sa muka gan wannan lokaci Allah wannan soyayya kuma ka nuna mana ka karba mana ayyukan mu ga bayinka sun shigo zawarinka sun zo neman biyan bukatu Allah ka biya mu kowa bukatunsa bayinka so yin kishin ruwa suka daina ci da sha suka rike suka kame suna neman yaddanka Allah ka yadda da su ya Allah ya ubangiji watan nan ka ce as-sawmu li azmi ta ka ci Allah kana daukan azumi kai komai da shi kana kankaran zanubai kana baiwan aljanna da shi komai Allah kana yi da azumi to Allah muna rokanka ka karba muna azumin mu in za ka yi kaso ka yi rabo cikin wannan wata na daga lafiya da arziki Allah ka ba mu kaso mai yawa daga ciki Allah magabata mu na lahira ya Allah ka ji kansu Allah ka musu gafara Allah mu bayinka ne masu kurakure Allah ka yafe mana a cikin ma kuma marasa lafiya Allah ka ba su lafiya a cikin ma ko matafiya suna nisa Allah ka kiyaye su koyen neman takarda Allah ka sa su samu akwai neman shiga ka san tore Allah ka yassare musu akwai mun da ke nan gida muna fadika tashi muna gwagwarmaya muna fama Allah ka samu dace Allah aikin kowa ka zazafa masa kuma ka bashi nayi almajirai Allah ka ba mu fahimta Allah ka bude kwakwalwar mu da fahimta Allah muna rokanka akwai matan da ba su da aure Allah ka ba su aure akwai masu auren kuma akwai matsala matsaloli sun yawa Allah ka yaye mana masu neman haihuwa Allah ka ba su masu neman haihuwa Allah ka ba su mai juna biyu kuma Allah ka sauke su lafiya wayanda kuma ka ba su yaran Allah ka kiyaye mana yaran mu Allah ka kuda ka kiyaye mana yaran mu ya Allah ya ubangiji ka nisanta su gabarin abin zamani bayan Allah muna an gan kwana 10 karshe Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi yayi bayani yace inna li rabbikum fi ayami dahrikum nafahat ubangijinku yana da kyautayi musamman wanda yake nafha kamar turare ne za a fesa mana madalla kuyi kokari kamar za a fesa mana turare mu yi kamshi bi mana Allah zai ihsani zai kyautayi wannan kyautayin nan a cikin kwanuka Allah ke yin shi to kwanukan nan kuma babu wasu kwanukan da Allah ya fi so kaman kwana 10 da zamu shiga ga lokaci ne da in gare Allah waye muna cewa mata na wanki kaya Allah zai wanki mu gabarin zanubai muna da sharan daudan da ke gida Allah zai share mana kurakuran mu ya Allah ya ubangiji kurakuran na da yawa Allah ka share mana shi Allah zunuban laifukan na da yawa Allah ka wanke mana shi kuma cikin wannan lokuta Allah ke daukaka wasu ya ba su daraja ya ba su arziki ya ba su matsayi akan haka ya ku bai Allah kwanukan nan da ramu shiga in mun lura ubangiji da ya halitta ya kare sai ya fifita hatta cikin annabawa
الله تلك الرسل فضلنا بعدهم على بعد cikin annabawan ma Allah ya fifita wasu akan wasu cikin al'ayyam kwanuka ako kwanakin da Allah ya fifita yafi sofiya da sauran kamar ranjin ma a cikin watanni kuma ako watan da Allah ya fi sofiya da dukkan watanni kamar watan Ramadan a cikin kasashen duniya ako kasan da Allah ya fi sofiya da kowace kasa kamar kasan Makka a cikin daranni ako daren da kuma Allah ya fi sofiya da kowace dare dare ne da Allah ke amnesty Allah na yafiya yana cewa mala'iku ga bayina ni Allah na bude kofa na wake nema in bashi wake so ya karbi Allah zai dinga wannan kira dai bayan daya wannan daren da Allah ya fi sofiya da kowace dare ita ce daren Lailatul Qadri wanda Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr daren da aka saukar da alqur'ani daga ciki aka haka ya ku bayin Allah muke son mu yi bayani kadan game da wannan masai saboda mu kara majunan mu kwazo da himma Allah ya taimake mu nana Aisha Allah kara mata yarda tace a kwana goma ga ako shiriyar manzon Allah ako ayyukan da manzon Allah ke yi daga ciki bawa Allah kai ma ka ji laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasana muna da abin kwaikwayo mai kyau a cikin rayuwar manzon Allah shi yasa wannan abin kwaikwayon zamu kwaikwayi abin da manzon Allah ke yin gurgudu don mu kamanta don mu dace da wannan basai da farko ya ku bayin Allah tace manzon Allah ya kasance in kwana goma karshen nan ya gabato ababa uku ay qaza ahla sai ya tada iyalansa ya yayyafa musu ruwa ko tashi ba lokacin kwana bane wa shadda mi'zara sai ya tanki kwarjallansa imma ya dare zamsi ko ya tanke kwarjallan bi mana kinaya ya rabu da iyalansa ya rabu da batun shanin shi a jima'i shadda mi'zara in abu ya zafi sosai ido ya ja sai ka tanke balatinka to manzo Allah ya tanke balatin nan wa ahya layla sai ya rayar da darannin sa yace daren nan ba lokacin kwana bane to ba shine Allah ya ce mana ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila annabi dama cikin dare ba bacci yake ba cikin dare ma manzo Allah bautan Allah yake to amma in an ce kwana goma nan ta kabato sai ya ninka aikin sa ya kara ya fadada sai ya yanke gabarin iyalai ya bar kwala daki cikin gida ya yanke gabarin sahabansa da abokansa da aminansa ya kawo ma Allah ziyara cikin masallaci kwana goma nan sai yana cewa kwanan nan kwalakin nan dake gabatowa inda bayin Allah sun san abinda Allah ya boyar a ciki da ba su yadda ta kubce musu ba da bukatun su biya ba bai Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace kana idza dakhala al-ashr al-awakhir in kwana goma ga yake yashahid yana fama ma la yashahid fi ghayriha faman da bai yin sa a cikin watanni 11 ne ya wuce in yana ciyarwa ne in yana tilawa ne in yana sayuwa ne to kwana goma nan yashahid fil ashr ma la yashahid fi ghayriha bautan Allah sa cikin kwana goma nan ya bambanta da sauran watannin da suka shige ashe ba daidai bane mutum musulmi kana hamusan kiran masoyin annabi kaji annabi na nafilfili haka fafuwa su haure su kumburi kaji annabi na barin iyalai ya shigo masallaci yana itikafi kaji annabi na sauka shi da mala'ika jibrilu da girman manzo Allah da yawan shekarunsa ya zamna gaban jibrilu su yi tilawa su yi sauka kai shekaran da manzo Allah ya mutu ma sauka su biyu suka yi shi da mala'ika jibril har watan ya fita mutum musulmi na nan yana zamne yanda jiya yake haka yau yake ba sakiya cikin rayuwarsa malam yaushe za mu tuba
lokacin da Allah ya bamu lokacin da yake chance ne Allah ya ce kuna da bukatu to na aje muku lokaci cikin shekara shekaran kuma cikin wata watan kuma cikin days days ma cikin wasu night nightin ɗaya da guda tara ne kawai wannan daren nan bawa be cin karo da sayiwa ko addu'a ko tilawa ko neman biya bukata ba she bukatar sa ya biya kayan kace baka son jikinka yi bosi yayi zafi baka son kai zufa inda inda ka saba haka kake sai ka saurar bacci ka saurar wasanni ka saurar gadaddami ka saurar biyan mutane bukatun su ka manta da bukatan kanka a zo a baza wannan kolan a sayar da wannan kasuwan ayi cinikayya da ubangiji kowa da abin da zai sayar kowa da irin abin da zai kaddamar a gama kasuwan nan a wasi ayi riba kai kade ka tabe kai khasara manzo Allah ce tir ga wannan bawa Allah kiyaye mu idan ya ji haumin bari ya ce baya ce kaman amin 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 so uku akce manzo Allah ka ammanta salasan kana amin so uku ce na'am Jibrilu ne ya girsho min don hawan minbari sai addu'a guda uku cikin addu'an sa yace Allah ya turmuje hancin mutum ya goge hancin bawa cikin kasa yayi jini a wulakanta mutum wanda watan Ramadana rata shigo har watan ta fita yana nan cikin watan aka yi gafara shi ba gafarta masa ba mazo Allah ce tirga wannan mutum ashe kenan akwai aiki sosai Allah ya samu iya. Manzo Allah yana da faman da yake a cikin wannan dare. Ka tambaya malam mun ji ya kaurace ma iyalin sa. Ya nisanta ga barin su. Don ya samu dama. Yana ce ma Aisha ina son gana da ubangiji na a ta'abbad li rabbi. Sai manzo Allah ni ma ina son zuwa kusa da kai yace haka ne Aisha komai da lokacin sa lokacin nan na Allah ne. Nabi Yakubu bayin Allah ba ku gani in dai qur'ani sukutun ko qur'ani farkon saukan sa da zai fara sauka duniya addalla ma duniya haske cikin watan ramadan kuma cikin daren lailatul qadar kuma lailatul qadar ba wanda ya san daren kuma cikin kwana goma karshe ne mu musulmai littafin da Allah ya bamu lokacin da saukan littafin ya kai Allah ce in lokacin saukan littafin ya kai akwai abubuwa kamar haka wanda zamu lissafa Allah na da kautayin da yake mabayinsa baka ji Allah ce inna ce anzalnahu fi lailatul qadr ya yace na baku alqur'ani sai ce a na saukar da alqur'ani nan fi a cikin wata dare da yace fi laila da ya isa amma sai idafa ce lailatul qadr a cikin wata dare mai alqadari dare mai girma mai daraja wace dare ne ba ta da daraja ba ta da girma dukkan darajin na da daraja da girma amma wannan dare daban take Allah ce wa ma adraka ma lailatul qadr wa ma zai iya baka bayani ka gane daren nan har ma ka samu kwazo ba mai shifa she ne ubangiji bai Allah wasu malamai na cewa an ce lailatul qadri dare mai kunci dare wanda ake cunkoso shine lailatul qadr saboda yawan saukan mala'iku تتنزل الملائكة والروح فيها تنزل كو تتنزل ملائكو ناس السوكا سنا يا وچي يا وچي جدا جي جدا جي مسلاتي يا مسلاتي يا انقوا انقوا كسروا كسروا سنا نسنا يا والروح حد ملائكة جبريل معنى ذاي ببنبا كو دقا قومت فيا ولن ببنبا كو زي ساكي سوكا دقا شكرا شي شكرا اندي سوكو كما yana zuwa da alkhairi yana zuwa da rahma yana zuwa da albarkatu da biyan bukatu wannan Allah ce bi izni rabbihim min kulli amr kulliya ana min kulli amr kowace al'amari zaman lafiyanku arzikinku rashi samu daukaka duk wani abin da kake bukata Allah yana sallamawa ya ba wa'annan mala'iku ku sauko duniya za ku tsada bayina suna masu kishin ruwa za ku tadda su cikin kwana goma wanda ya roka ya nema ku bashi kaga wannan lokaci za a manya manyan bakin nan ashe ba lokacin wasanni bane ba lokacin zuwa kallon fina-finai bane wala zuwa kallon wani lekin turawa da ra'aje a buga suna nan suna fama can kana nan kana betting nawa za ka samu ga abin da Allah zai baka lokaci ke ga yaku bayin Allah
ba lokacin wasanni bane ba lokacin wargi bane ba lokacin tasuniya bane ba lokacin gaddama bane lokacin bautan Allah ne in ka doki lokacin ka buga caca da shi aka raba aka kare bayan ramadana zaka ci da hannu Allah ya sa mu gane bayan Allah alqur'ani ya ci gaba da bamu labari wannan dare da Allah ya ce mata inna anzalnahu fi lailatul qadri wata aya can ka ji dare mai daraja dare wanda take mai ake raba kaddara destiny mutane kaddaran da Allah ya rubuta ya je tun ta kala cikin cikin banka ba ka sani wannan kaddara ya take ba to cikin daren nan Allah zai yi kasafi zai yi budget daga shekara zuwa shekara in ya dace bawon Allah kaza ruku Allah in ya dace nakan nan yana nan alkhairi ne a tabbatar in an ruta wani sharri wani bala'i ne kai roko sha goge yamhu Allahu ma yasha wa yusbit Allah yana gogewa yana share abin da ya ganda ma cikin lauhil mahfuz wa yusbit yana tabbatarwa yace ah litafin ruwa yake yace wa indahu ummul kitab falin gaba daya yace gaban sa yake shike sharewa shike sayin ya tabbatar shi yasa bayin Allah lokaci ya kai ba lokacin wasanni bane Allah ya bamu ikon saiwa ubangiji da kansa zai bamu labarin wannan dare shi shawwaka mu ya sa mu da bege da jin dadi lailatul qadr ya maimaita wa ma adraka ma lailatul qadri ya kuma ce kuma lailatul qadri har so uku Allah na maimaitawa da cewa mun saukar da qur'ani cikin dare da ya kare amma anzalnahu fi lailatul qadri وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر الله سو أكو ينا ميتاوا وتآية كان الله يشي إنا أنزل الله في ليلة مباركة من سوكت دا قرآني ونندري أنكرا يتلا شي ودريني مباركة مباركة دريني من أشاكيد البركة كوانا سون البركة muna so muna son albarkan iyaye muna son albarka cikin arzikin mu muna son biyan bukata Allah ce a cikin daren nan dare ne ana dare ne mai albarka in an ce dare mai albarka ma'ana albarkan dake ciki yana shafan waɗanda za su kasance suna addu'a ko suna bauta ma Allah daga ciki bai Allah a cikin karatun Qur'anin wannan aya da kasa Allah ce lailatul qadri shi ce khair kaji dai khair ko a hausan zaka ce maka alkhairi ka san alkhairi ake nufi kuma khairul lam ala wazn af'al ai abin da yake mafi alkhairi ne bilalul khairun nasi wabnul akhyari khairun zuwa ala sigati tafdil ma'ana lailatul qadr lan khair ya fi lada ya fi daraja Allahu akbar ubangijin da ya saukar da qur'ani shi da kansa ke bayani ce lailatul qadri khairun ya fi ba kaka hada shi ya fi me ya fi yace khairul min shi yace alf alfun nan thousand thousand me kenan shi yace alf shahr watanni daidai guda thousand doki calculator kana bugawa thousand watanni months daidai thousand nawa zaka samu ka samu rin 83 years da wurin 4 months mana a samu mutum duniya yana botan Allah yana jihadi yana azumi yana sallah yana ihsani yana komai in ya kare soho mai 83 years da 4 months ga bai saba ma Allah ba Allah ya yarda da shi har 83 years din da ya samu in za ba shi lada ladan da za ba shi kai da ka ci karo da daren lailatul qadr naka yafi wannan sohon na daraja wurin ubangiji to malam in ka same shi so biyu ko so uku sa wani a duniya yayi 1000 years kai ka dace da lati kadar kai kaman so 10 in ka dace da shi wallahi darajar ka wurin Allah yafi wanda ya tarin yas duniya yaza da gwada manzo Allah ga wani baba cikin bani Isra'ila ya fita yana jihadi yayi kaza aka taba maki 1000 months yana jihadi to ga annabin Allah she ga al'umman ka ba so shekaru 60 years zuwa 70 yace in ka dan kai sallake ma 70 ga wasu 1000 tarun suke samu annabi mu ya zamu yi sha Allah ce ma annabin Allah ga yawa al'umman ka duba karancin shekaru na ba su bai da yawa amma albarkan da ke cikin wannan shekarun nan za su bauta ma Allah da shi lokaci kadan a ba su lada ya ninka ma wanda zai fi yawo duniya 1000 years yana bauta ma Allah
shesa wannan fadla ne da Allah ya bai wa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma duk da wannan garabasa nan da Allah ya ba mu free mai sauki kaga mutane muna kaucewa lokacin gaddama kenan lokacin sabani kenan lokacin gwada ilimi kenan sai kaga mutum ya rikice ga ilimi ga karatu kuma yana shiga daji manzo Allah ga abin da yake bautan Allah yake kama kai bautan Allah in ba ka fitowa masallaci zamna zauri zamna daki ka bauta ma Allah ko ina kai Allah na garin ka annabi Muhammad yana ba mu labari in dai khairun min alf shahr sai yace tanazzalul malaika wallahi malam cikin wannan kalman nan inda picture kamaran Allah zai kama muna tanazzalul malaika ga sama an bude ga malaiku na saukowa suna cikin sauka war ruh hadda ruhu ciki malaika jibril wanda ke saukar da abin da ke rayar da zukata wallan jibrilu wa jibrilun aminullahi fina wa ruhul qudsi laysa lahu kifaun wanda Allah ce muta'un thamma amin wallan jibrilun nan ma ya sauko inji Allah nan shekaran jiya shekara wance ko shekarun da ya wuce aka ce Ghana za mu tarbon babban bakuwa daga America wanda take mataimakiyar shugaban kasa za ta sauko Ghana an san malan shugaban kasan America ko mataimakin sa zai zo Ghana an san malan sa airport mu an share an kori kowa Accra ta do ado aka cacciare aka yi pentepente do inda ko dauda aka kauda shi a zo a ganka ban muna da waye wa muna da sakafa ai shiri ana garin ba kuwa an san intero tace bashin gala a yafe musu wallahi talaushi ya kare jama'a haka ne ko baka nan bane da in tace a babu kudi kaza walbatu IMF ba zuwa bace guda mataimakiyan shugaban kasa ba ma ita ne shugaban kasan ba tana saukowa tarbo ga jarida daga binnan da television da radio Facebook ko ina ala batunta mace gajiyayya ta sauko mana tarbon da aka yi mata jin dadi da murna ana gan wa'annan kana tare da su bukatar kana biya balle a ce muna tanazzalul malaikatu war ruhu fiha za su sauko mana me zai kawo su min bi'izin rabbihim min kulli amr za su zo duwa min kulli amr kulliya nan nace ku sa mishi baina kausai ko me kake so ba tsakaninka da Allah bane kulli amr so ji sahabbai salaf wai wallahi mun kasance muna roƙon Allah cikin watan Ramadan muna gaya ma Allah komai hatta tankwa da gishiri da tomatoes muna gaya ma Allah ya ba mu kai kana gan babban ba kana bilan manya-manyan ne ko billions kake bukata wasu ba ta wannan sun gaba da wannan hadda kananan ma suna fadi min kulli amr Allah ya ce duba wannan daren Allah ya ce salam salamun hi inji Allah ita ce aminci in kana dan daren aminci daren da ba fargaba kowa na son peace Allah ya ce daren da za a samu peace da shi wanda in ka bauta Allah Allah ya karbe ka yayi da kake a wawatu kai da iyalanka zaman lafiya kai da makwabta zaman lafiya rayuwanka zaman lafiya Allah ya ce salamun dare ne na aminci hiya in baka san hiyan ba yace hiyan nan ita ce wannan lailatul qadrin nan daren nan na kaddara ne daren albarka ne daren alkhairi ne daren aminci ne kuma sallam amincin na nan ba gogewa ba janyewa hatta matla'il fajr da rana ya riga ya fadi aka sha ruwa dare ya shiga ana cikin rukutawa kenan ana ziyara ana kai ziyara kenan har san alfijiri ta keto ladali ya kiran as-salatu khairu min an-nawm bai Allah an babu sawan mai muke so a cikin mu kowa je makaranta wannan sura kowa ya kadance ta kowa ya hadace ta ba hada cewon ba karantawan ba mai lokil lataif wa kafat mai aiki da shi yayi amfani cikin rayuwar mu a gan sakiya shine abin da ya rage muna jama'a mu ce Allahu akbar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kara ya ce duba man qama lailatul qadri wanda ya tashi kamalan alqiyam saiwa ayi sallah ba zallan saiwa ba saboda sallah ana ce mata kumil laila illa qalila wa qumu lillahi qanitina warka'u ma'ar raki'ina fastudi warka sujjada ma kawai ana ce mai sallah ruku'i kawai ana ce mai sallah shi yasa
cewa kaman ban kama ramadana wanda ya tsaya yi sallah imanan na farko kenan na biyu wahtisaban neman lada da ramban yaddan Allah annabi yace ba kai ba to bara ga ya ma gufira lahu ma taqaddama dhanbi tambayi malumman nahau aka ce gufira an gafarta ma waye yanzu da ji a gafarta ba waye me an gafarta mana ai me kenan an gama shi sa bayan Allah ma taqaddama min dhanbihi abin da ya shiga cikin zulubin sa Allah waye afi maka ga munan dukkan mu kurakurai لهونا لأمر الله حتى تتابعت ذنوب على آثارهن ذنوب فيا ليت أن الله يغفر لما مضى ويأذن في توباتنا فنتوب شيزا باين الله وندي وشي ذا يا فيما ينظر كنا لتشانس وندي رجي كبوتا ما الله كنا بيجي كنا فاتا الله ساك ربنا دنيا لا ميلا فيها الله سامو داشي الله محمد صلى الله عليه وسلم ما تنسى مسويتنا أنا عائشة يا رسول الله أرأيت إن وافقت ليلة القدر النبي قال من كان غني إن داشي ددر ليلة القدر نان وتيرن أدوا إيكا ما تيجي بان أدوا سبيشال قام تمنزو الله مسوي يمنزو الله وندا تكي صديقة بنت صديق النبي بانو ولا بسبيشال النبي يجي درن نان إن كن داشي دشي كي يوم أبونا كدنك تيوا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا والله معلم أكو سر أوبنجي تكن سونانسا العفو دو وانا الله مك عفو يا يافي ما يا كان كريزنو بنكا كاي كو فون كي هنوكا كو كمبيوتر إن أكا ديليت كو ماي أكا ريسيت ميكي زمو كما أن شارة كو ميكي شير ومي سابم أبنم كما to haka ce innaka afuwan tuhibbul afwa Allah ke ne mai afwa zuluban nan share muna duka fa'fu anni da Allah ya kaba gajeran addu'an ga ya share maka fajaratuka wa gadaratuk yaudaranka sabon sabon Allahnka lefufukanka shi aka delete aka share da har ga share an kare kamar yau yau aka haifika shi yasa addu'an nan ako sirri daga ciki Allah ya samu dace da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci yana itikaf kwana 10 karshe itikaf yake mala itikaf yana lazamtan masallaci ya dawama da tilawa da salla da ambaton Allah ya yanke gabarin shagalin duniya akwai karatu musamman game da itikaf ala salla ala yin sa ne masallacin da ake sallan juma'a inda kuma akwai jama'a kuma wanda ke itikafi ba laifi bane in kara in yana bukatar fita zuwa kara ya je toilet ko ba abinci ya je ya sayi makansa amma an fi son a duka ka masa abinci ba laifi bane in ai mutuwa an zai sallan jana'iza in ya dankance shi ya je ya salla daga nan ya komo ba laifi bane in iyalai suka masa ziyara in ya za su ya taka musu ya koma ya zamna ba laifi bane ya gaji ya kwanta ya huta ba laifi bane ya gaji ya zamna ya shakata ko ya zuba ruwa ko wala makamacin haka annabi na cikin watan ramadana ya shiga itikaf sai ɗaya daga cikin matansa safiya ta kawo mai ziyara bayan ta gama rata juya sai manzo Allah ya tashi zai rakata a garin rakiya kusan Madina lokacin nan akwai duhu ba haske ba kamar yau bane ala rakiyan wagga mata matarsa ce sai ya dace cikin tafiya a cikin wannan daren zai rakatan sai ga samari guda biyu cikin sabai suka ce wake zuwa kaman annabin Allah sai da yace ai shine to shine ko da mace cikin daren ga ba shi ce yana cikafin nan ba to shikenan ka san da lamai bari mu wuce mu kan ba mu kashi ba Allah bin ruwa suka kai dab da shi shi suka kawo da ido suka dinka tafiya ce haya ala rasulukum ku saya ku saya ku juyo ku juyo nan ce ku duba ta da kyau inna hasafiya mata lali wa safiya to ka ce a na san mutum shaytan inna shaytana yajri fi ibn adam majrad dam shaytan na gudu cikin jikin mutum ya yaje ce muku mun gan muzo Allah jiya cikin dare da wata kana fadin haka sai ka tabe ka hallaka kiyama Allah saka wuta ce za duba da kyau kun ganta ku ce to inna hasafiya in ku je ku sabe da ku je ku fadi zamani su manzo Allah kin naga zamanin mun ga Allah muna kariya ce za bayan Allah ba laifi bane ai wannan kuma ka kubanta bayan Allah malamai sun karantar da mu ana bude kofofin aljanna ana kulle kofofin jahannama ana ainihin garki maradatu shayatin gagga takaddare cikin shaitanai ana tanke su a kunkume su don a ba mu dama mu jin bauta ma Allah
amma in an kulle wannan da wancan in ba an kashe television ba har yau shetan na nan in ba an daina zuwa cikin mabet ba har yau shetan na nan faulunka in ba ka duba da kyau ba har yau shi ba shi da ma babban shetan ala gulma kai ala faskanci kai ala lalata kai komai phone ya zama abinda masdari na sabon Allah kuma shine kuma masdari na alkhairi wallahi phone na hannun mutum in kai ya amfani da shi ko baka da store ka samu jalli wurin sayar da kaya ka samu shago ko baka da kayan sayarwa ka samu aiki don kana karban kaya kai talla ka sayar ka samu kudi in akwai phone ka san me ake yi da phone bawan Allah barin baka misali yau akwai wasu mutane kaman players masu bugun ballon ga so Ronaldo da so irin su Messi ga in ka dubi followers da ke bin su akan Instagram ko kan Facebook ko ka je kan me yake da suna gudan ga su YouTube ga zaka ga mutane yanzu kusan mutane sama da 1 billion suna follow mutum guda malam maganar sa in ka duba Africa duka baki daya adadin mu bai kai 1 billion ba doko Nigeria Ghana Togo Africa ina ka hada ba kai 1 billion ba she mutum guda yana da followers da yayin magana suke bibiya suna karba sun yadda da shi yana control mutane kusan 1 billion she da abulan da yake hassasa jiddan duwa zai zo kawai yayin magana yayin wani wasanni haka minti biyu ya fita a bashi saboda $2 million doya da mabiya fans followers suna sharing ana ciniki ana kasuwanci da shi mu na mu shede mu sai a tarawa ai wautawo a ka da shi kidan amilatun nasiba shi da bayan Allah Allah taimaka muna Allah sa mu waye Allah kara muna wayewa shi sa abu ne bai amfani kwarai takobi ne baki biyu to manzo Allah ya fito neman daren lailatul qadar ya raya da daren yace duba an gaya min da na fito in ba ku labari sai na shigo na iske mutane biyu na gaddama sai na shiga ina hukunci ina fama isasanta kafin in gama sha Allah ya mantar da ni daren nan inda ko na tuna cance dare kaza ne da she ba kwanta mu ta kwana irin na hulane na sha Allah abin nan daren 27 ne u yaza shi daren 27 yake ruwa daren 27 she sa farin fitakari ruwa zamu na ya ai kun ce daren 27 ne ce waya ga maka an ce cikin kwana 10 na ake samu amma dai an fi karfafa daren 27 ya yi ba shi bane malamai wai kowace shekara yana sakewa shekaran ga yayi zama daren 21st yayi zama daren 23rd yana ruwa daren 25th yana ruwa daren 27th yana ruwa daren 29th ma ai Allah ya boye da shi ne don mu fito mu gwada imani idan inda ya ce dare ɗaya ne da magana ya kare ba mai fitowa kuma shi yasa bayan Allah ya yi kokari mu masa gobe in Allah ya da za a fara sallah Allah ka sa mu iya Allah ka ba mu iko yi Allah ka tausaya muna Allah ka karba muna wallahi in muka fito muna sallah masallatai mu ko ina kana jin amin amin harami ana yi Pakistan ana yi India ana yi Turai gaba da yake na Africa ana yi ba inda ba kiran sunan Allah sunan Allah na tashi mala'iku na sakowa suna rubutawa kana sanin kamar wani abu na faruwa duniya kai kanka ma kai kwana ba aka ja ka baka ka taso kana yin jin kunya ba wanda ya ga kama kan ka ji kunya kana gan wallahi ban kokari ba wallahi ka kama cin fada kenan iyali baki ta yi ne ba ware ta da kai kai inda an ce ana raba handar tarin dollars ne don Allah kai kwana kuwa haba malam Allah taimaka muna Allah sa mu dace ba mu ce Allahu akbar lokacin ga kai akwai musabakan da ake yi aboki da abokin sa malam ni na yi sauka so daya kai nawa kai shi ma ya ce so biyu wai ya ce so uku duwa imamu na shafi ramadana ya kai ka ku sha mamaki ka ku mamaki fa ramadana daga farkon wata har watan ya kare yana saukan qur'ani daya daya so 60 mana rana daya sai lokaci saukan nan eh don Allah ni na san in muka ce za a kulle kofan ga a tambaye kowa wanda ya sauka daya ko biyu cikin mu nan she da ko Allah ramomin mu malam ba sauki bane sayyidina Usman na sayawa kan raka daya saboda qur'ani cikin dare aw man huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun qur'ani ma ba mabude ba tafsiri ma mun ba da baya duba lamarin muna da ban soro
watan da aka ce sharu ramadan alladhi unzila fihi mala alquran wallahi malam yan turai Allah saka musu alkhairi watan gaye kai mutanen pakistan da salin asia nan suna da salin egypt yanda ake kokuwa ake waso su kan players haka suke waso su kan mahadatin qurani da malaman tafsiri don Allah malam muna son ka don Allah doka ba mu sallah wanga su ce malam doka ba mu sallah kowa na gwada offer in ka zo an baka wuri sauka wuri kaza kaza har da kudi ka hun dukan ga yana motivate malami ka gan suna da ganganto ya za a yi da malumma su saya masallaci na cika ne tab hawaje yanzu ture inda ake aiki wa ana wai rush hour time is money ga duk da shi kaga mutum ya yanke aiki ba shi umara 10 days ko ya bar aiki ka shigo ya shiga itikafi muna nan garin mun da kake ba pressure ba wanda muwa amma muna gan sai an girma shi an sufa ni da Alhaji Alhassan Allah jikansa ga inda ya zama na ce malam bana in Allah ya da a gara muna kusfa da kyau mutuka mun shiga itikafi yana niyyar shiga itikafi ga lokacin itikafi zai fara gobe ba Alhaji Alhassan duniya haka lambarin take Allah bai barinka rayuwan ba ran ba shi hannunka shi yasa mu yi aiki makan mu domin goben mu Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace to bayan Allah bayan mu gama wannan karatu sakon da nake da shi sakon da ran isar da Allah ga du family da Allah ya ciyar da ku ya ba ku iko duk samari ko abuka ko jama'a da za ku ya taimaka mana mun dai san kwana 10 muna batun barayu ne mun soma shi daga gobe jibi tafiya amma yanzu nan da yake gobe in aka zo dama nan ne wa saukin mu wurin ajiyan kaya duk wanda zai zo ya itikaf nan zai sa aje kayan sa ya wanka ya saka riga saboda cikin masallaci a ko jama'a muna aikin ba mu kare ba ni da ko mu da masu muna aiki an zo an muna lissafi ta kwaren nan manya-manya da zuwa a sa libesin nan suka ce ko an shi daidai guda uku ko wace daya akwai kudi na 3000 akwai na 4000 muka ce su muna shi guda gaba da wa kowanne in wan muke son 4000 in wan muke son 3000 to in na 3000 3000 nan guda uku nawa kenan 9000 in kuma na 4000 za a yi nawa kenan 12000 sannan da kofa guda kofan kuma 2000 ne muna wannan magana wanda Allah ya ciyar da shi yake da iko zai ya so mana ko ya zo mu gwada mai yaran Franco za su yi aiki ka gan mana su da Allah sakaninka da Allah yi aiki don gobinka a zo a rufa masallaci asiri ana sallah nan ana komai nan kai ma ka samu ladan sadakatin jariya Allah taimaka mana in mun gama wan sa'an nan mu koma ga wancan kuma don wannan ma yau zamu zuba inda zai yi Allah ba mu iko yi sakon kenan bayan Allah ga wanda zai iya sai mana kofa daya kofan nan 2000 ne ina tunawa da zamu soma aikin masallacin ga lokacin ratuwan sister na Maimuna America Allah jikanta ta fara sa kofan ga tana sawa askari na sa wannan so Alhaji Audu na sa wannan malam Misbahu suna sawa yau ga kofofin nan lalan ana amfani da shi yan waye mu dake lahirin lada na kai gare su kai ma babanka na lahira ko uwarka na lahira family ku hada ku sai guda ku ba family ku babanku ko ummanku ko yawanku yanda za a yi lada ya kai gare ta ko ya kai gare su Allah ya taimaka mana to Allah wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun malam na gwada maka masu aiki je ka gansu ka ba su kudi a zo a sa mana in dai za ka yi kai in biyu ne in uku ne kofan dai ina roƙon jama'a don Allah don yau za a sa blokin gaban ga ina son kofan nan da mu hada mu samu kofan nan guda yau a sa kofan ta kwaren dai wannan aje a wasa kwakwalwa kai kofan nan bayan Allah 2000 ne cikin 2000 ga kana ya bada handar gana wallahi bada 200 gana to Allah wa zai bude min kofa ya ba Allah handar gana da zan shigo honorable pasco ya ganni akwai tabbawin Allah aja laila tace malam ga kudi a yi masurkinta addu'a sarkin gwanjawa Allah ya cika lahiranta lahiran sa tabba family tana lahira Allah ya cika su ta bude mana kofa da handar gana sidis bayan Allah wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ina so da an gama sallah a shika a doko a zo a makala kai ma ka zo sallah na su kana ya cewa Allah alka yake ne muka yi kai tawassuli da wannan Allah ne bai ka bukatunka wa zai bada handar gana shi ma ga wani bawan Allah shi ma ya bada nashi daga can bai bada 50 bai bada 100 ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi
baba barka baban yayanmu ya rashin essa kai ruwan mu ke yar mu kenan Allah cikin lahirinta Allah sa ta huta ya ba da handa gana ga wani bawa Allah shi ma ya turo nashi ubangijin Allah ka saka musu da khairi mun samu mutane uku kenan bai Allah muna tafiya kenan wasu mala Allah shi an gama sallah to malam barakallahu fik Allah taimaka Allah ya ba da lada karbo ka zo da shi insha Allah ta bangaren mata wata ta bi ka da ta handa gana ya shigo hannu muna da mutane biyar kenan za mu kenan sannu a hankali kan mu kare insha Allah za mu samu Allah taimaka muna Allah saka muku da khairi to bayan Allah aiki da kenan kenan saboda yanayi na Ramadan mun ba da dama an ka da sallah wanda ke da zance sai ya zo ya gaya muna Allah taimaka muna inni da'in fa'aminu za mu yi addu'a اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا عسيرا الا يسرته ولا مبتلا الا عافيته ولا ضالا الا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا أنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم.